abincin general hospital Katsina shi kuma sai aka yi a gidan marayu, amma sauran ƙananan hukumomin duk an je an kai wannan gudunmuwa kuma ta samu amsuwa alhamdulillah. To bayan an yi wannan sunan kungiya ya ƙara fitowa, sai aka aika mu gwamnatin jiha da takarda cewar ana son a kafa wannan kungiya kuma ga sunanta kungiyar al'ummar jihar Katsina, Katsina State People's Forum. To daga baya gwamnati ta aiko da takarda a rubuce cewa ba ta yadda a yi amfani da sunan jihar Katsina ba, sai dai mu sake suna. To kan hakan ne aka ɗauki lokaci saboda an rubuta takarda zuwa ga hukumar tantance ƙungiyoyi da ci gaban al'umma da kamfanoni, wato Corporate Affairs Commission, domin a yi ƙungiyar rajista. Daga nan ne aka samu lokaci mai tsawo, aka yi muhawara mai doguwa, aka zo aka zauna bisa kan sunan ƙungiyar mutanen Katsina da Daura, ƙungiyar haɗin kan mutanen, ƙungiyar haɗin kai da ci gaba ta mutanen Katsina da Daura. Aka zauna akan hakan, kuma yanzu shine wannan ƙungiya, shine wannan suna wanda ake tafiya da shi yanzu. To a taro na uku aka ƙara gabatar ma mutane abinda aka samu ci gaba a kai, kuma aka yi zaɓe na ƙungiya cikin rahama Allah na bayyana a matsayin shugaba. To wannan shi ne takaitaccen tarihin kafa wannan kungiya. Yanzu sai mu je ga manufofin ita kanta kungiyar, mai take so ta cimmuwa kuma me alƙiblata. Alƙiblar wannan kungiya dai shine a kafa ta domin ta haɗa kan mutanen jihar Katsina. Mutane ba su samun ci gaba, kowace al'umma ba su samun ci gaba sai an samu fahimta, an samu haɗin kai, an samu manufa, an kuma yarda cewa za a tafi a bisa kan hakan. Inda duk jama'a suka tarwatse, ba shugabanci, ba jagoranci, ba manufa, ba sanin ya kamata, ba haɗin kai, to ba a zama lafiya. Wannan kuma shine abin da ya haifar da abin halin da jihar Katsina take ciki na rashin kwanciyar hankali, na rikice-rikice, kashe-kashe, kone-kone, korafi da sauransu. To jama'a sun shiga cikin hali sosai, suna ma cikin halin sosai, wanda ya samu sanadi daga rashin samun ingantaccen jagorancin al'umma. Lallai ne kan muna da gwamnati, kuma gwamnati na yin daidai kokarin nata, amma kuma ba ta yiwa a ce gwamnati na tafiya daban, al'ummar na tafiya daban. Wajibi ne a samu haɗin kai tsakanin gwamnati da al'umma, yadda al'umma za su taimaka ma gwamnati, ita gwamnati za ta taimaka ma al'umma. Bambance-bambance a tsakanin al'umma na siyasa, na addini, na ƙabilanci, na jinsi ba alkhairi ba ne ba. Duk da cewar siyasa ta shigo a matsayin cewa lallai a samu wannan bangare suna wajen jam'iyya, gwamnati na wacin jam'iyya da irin waɗannan, amma ai ya kamata ce duk da kan jama'an iyakar inda ya kamata a tsaya da kuma inda ya kamata a haɗa kai a taimaka ma juna don tafiya ta kyau, al'amari ya daidai, jama'a su samu fahimta, natsuwa da ci gaban arziki, tattalin arziki, kwanciyar hankali da karuwar arziki. To mu a nan sai kasance an ɗauki komai an kai shi makura saboda jama'a mu sun farraka, kowa ana zaman 'yan marina. In dai jiha ta wuce kanka, to kan kowa ma ta fada. In wahala ta wuce kanka, ka samu natsuwa, ka samu arziki, to kowa ma ya talauce ba ruwanka. Addinin musulunci ba haka zo mana da shi ba, kuma ba haka zo mana tsarin mulki ba, ba haka zo mana al'ummar mu da irin zamantakewa da ake so a yi ba. To aikin wannan kungiya ne muka cewar lalle ne a nemi tafarkin haɗin kan jama'a, don in ma za a yi abin nan, za a yi bambancin siyasar, to a yi mai ma'ana. In za a zaɓi shugabannin siyasa, a zaɓi masu hankali, masu sanin ya kamata, masu jin kan mutane, wanda suka san manufa da kuma za su yi amfani al'umma. Ganin haka ne muka tattauna
cewar ƙungiyar nan za ta kafa kwamitoci daban-daban. Ƙungiya ta kafa kwamitoci guda 17 a halin yanzu, kuma sun shafi ɓangarori daban-daban na rayuwar al'umma. Akwai kwamitin ilimi da harkokin makarantu, akwai kwamitin tsaro da zaman lafiyar jama'a, akwai kwamitin kula da tarbiyyar al'umma da matasa, akwai kwamitin jin kai na marayu, gajiyayyu, 'yan gudun hijira da sauransu, akwai kwamitin mata da harkokin mata da cigabansu, akwai kwamitin neman kuɗi don tafiyar da ƙungiya, akwai kwamitin gasar da kwamitoci ne, ba zan iya kawo su duka abin da gaba ɗaya ba, amma yanzu haka dukkan kwamitocin nan suna nan sun fara aiki. Wasu sun fara aiki kamar na aikin gona, sun fara aiki kamar na jin kai da abin da sun fara aiki, kwamitin tsaro sun fara aiki ga nan, wanda su kuma yanzu suke kokarin haɗa kansu don su zo su ci gaba da aiki. To wayannan kwamitoci da aka kafa, manufar shine su yi nazarin jihar Katsina a bangaren kwarewarsu, me ke faruwa, ina ake bukatar taimakawa, ina al'umma ake so su raja'a, ina kungiyoyi ake so su raja'a, ina ne ake da matsaloli ci gaba da kuma me hanyoyin za a bi a taimaka ma gwamnati, a taimaka ma al'umma. Duka kwamitocin nan za su kawo rahotanni domin a zo a tsaya a duba, a tace, a hiddo da manufa wadda a kullum daga cikinta za a rika gutsura ana ba gwamnati shawara yadda ya kamata. Kuma alhamdulillahi jama'a sun amsa sosai, an yi ayyuka da dama, ana ma cikin yi, don haka yanzu tafiya ta kankama. Bi'iznillahi ta'ala muna da goyon bayan mutane sosai, don akwai membobi wanda suka yi rajista sun kai fiye da mutum 15,000 a bisa kan dandalolin WhatsApp da Facebook da Instagram, Telegram da sauransu. To muna kira ga mutanen jihar Katsina da su shigo. Ita wannan kungiya da aka fa ba wai ta waɗansu mutane bane fitattu zaɓaɓɓu. Kungiya ce wadda take kiran ta kunshi dukkan mai ra'ayin ci gaban al'ummar jihar Katsina baki ɗaya. Mace ne shi ko namiji, tsoho ne shi ko yaro matashi, dattijo ne ko wane ne ma, kuma ma'aikacin gwamnati ne ko wanda ya ritaya ne ko zaman kashi yake, ko ɗan kasuwa ne ko manomi ne ko lebura ne ko mai shara ne, ko wace irin sana'a mutum yake yi. Dukkan 'yan jihar Katsina maza da mata, mutanen birni da na ƙauye, mutanen kowane gari da kowace al'umma, ana gayyata su zo su shiga wannan ƙungiyar su ce mu haɗa kanmu mu fahimci juna. Muhimmancin fahimtar juna shine inda duk wannan ya gasa to wannan ya taimaka mashi. Ba ta yiwuwa a ce mu zauna haka nan kara zube, sai mun haɗa kanmu, mun yi wa kanmu mafita, mu neman mu kanmu mafita, ko mu dage wajen neman mafitan nan da aikin cimma mafitan nan. Shine manufar ƙungiyar haɗin kai da ci gaban al'ummar Katsina da Daura. Jama'a ya kamata mu fahimta cewar wannan ƙungiya ba ƙungiyar siyasa ba ce ba. Akwai 'yan kowace jam'iyyar siyasa a cikin wannan ƙungiya, maza da mata, yara da manya suna ba da gudunmuwarsu. Ƙungiya ce ta mutanen da suka damu da ci gaban jihar Katsina ba tare da nuna bambanci ba. Duk wanda ke da wani abu